Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kira ga matasa, shawarwari ga matasa daga bakin Malam Abdullahi Usman Gadon a yi saurare. Assalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa musulmi, ban karmu da sake kasancewa a wannan gidan rediyo mai albarka muryar adar a ƙasar Nijar a jihar Tawa. Muna yi wa Allah godiya da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan wuri mai albarka don faɗakarwa da kuma nasiha ga ainihin wato musamman yaranmu matasa, wato wajen gyaran halinsu da kuma gyaran ainihin wato ɗabi'unsu. Fatanmu Allah madaukin sarki ya ba mu ikon dacewa kuma ya shirya mana yaranmu matasanmu. A yau maganarmu insha Allah ta'ala za ta tsaya ne akan matasa da irin hidimar da ya kamata su yi wa addini da kuma matsalolin lalacewar yaranmu matasanmu. Hakikanin gaskiya, magana ta farko dangane da iyaye, wajibi ne iyaye su sani cewa hakki ne a kansu su kula da 'ya'yansu, su kula da tarbiyyansu, su kula da addininsu, su kula da ainihin wato shige da ficensu. Da yawa daga cikin abubuwan da suke damun mu a yau shine wato lalacewar matasanmu sun shiga cikin wani hali mara kyau, ɗabi'a wacce take ba ta daidai ba. Ba wani abu ya ja mana wannan yanayi ba sai ne santar wato tarbiyya da tarihi irin na sabon annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In na ce matasa, ina nufin matasa maza, kuma ina nufin matasa wato mata, mana da 'yan mata da ainihin wato da 'yan mata da kuma waɗanda suke mazaje. Idan za mu duba tarihin sabon annabi sallallahu alaihi wa sallama, matasansa wato su kam sun sauke nauyi da Allah madaukin sarki ya ɗora musu, sun sauke nauyi da Ubangiji tabaraka ta'ala ya ɗora musu. Ya rage ga namu matasan yau kuma sai su duba me ya kamata su yi wa addininsu. Daga cikin matsaloli a cikin matasanmu ne yau za a samu ɓarayi, ko ake samun ɓarayi. A cikin matasanmu ne ake samun 'yan fashi da makami. A cikin matasanmu ne ake samun masu satar takalmi a masallaci. A cikin matasanmu ne ake samun masu sane a kasuwa, masu yanke aljihu. A cikin matasanmu ne ake samun masu shaye-shaye. A cikin matasanmu ne ake samun masu bin mata. Duka waɗannan abubuwa ne waɗanda wallahi ba su da kyau. Babu abin da za su gadar mana illa wato ci baya a cikin tafiyarmu da kuma ainihin wato cutar da ci gabanmu nan gaba. Duk al'umman da matasanta suka lalace, to wannan yana nuna cewa shekarunta da za ta yi wannan al'umma nan gaba yana tattare da haɗari, kuma babu tabbas a kai. Ga Zaid bin Sabit, ɗaya ne daga cikin shabab matasan da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tarbiyyanta kuma ya tanada. Riwaya ta tabbata cewa wata ran annabi sallallahu alaihi wa sallam yana so a yi wa musulunci aiki, ya sa Zaid bin Sabit ya je ya koyo yare wadda ba na larabci ba, yaren saryaniya ake cewa. Ya je koyo wannan yare na mutane da bai taɓa ji ba, amma wallahi bai wuce sati 2 ba ya kammala da yaren. Wata riwaya aka ce ƙasa da kwana 20, wasu riwaya aka ce kwana 15, wata riwaya aka ce kwana 17. Ya je ya koyo wannan yare saboda yi wa manzon Allah rubutu, ya yi wa annabi karatu, duk aikinsa ne. To kaga irin wannan idan yana zabar mana da wani abu, yana nuna mana wajibi ne matasanmu su yi ƙoƙari su himmatu da ilimi, da neman ilimi da wayewa a addini da kuma sanin ilimin zamani. Wallahi ba za mu taɓa ci gaba ba idan ba mu zuba 'ya'yanmu suka je suka yi karatun nan guda biyu ba, karatun addini da karatun zamani. Matuƙar ba mu tura 'ya'yanmu suka je suka yi ilimi ba,
to wallahi za mu ci baya, sai an zo an ci mu da yaƙi, muna ji muna gani, mun yadda ko ba mu yadda ba, mun amince ko ba mu amince ba. So wallahi wannan yana da muhimmanci yan uwa, mu kula, mu sa 'ya'yanmu su je su karatu don mu kubuta daga ƙasƙanci da ake ƙoƙarin jefa mu a ciki na jahilci da kuma murƙushe al'ummar tamu gabaki daya. Wannan kenan. Sannan idan kun lura, Zaid bin Sabit nan kamar da riwaya ta zo cikin Sahih Bukhari, hadisi sahihi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sayyidina Abubakar Allah ya yarda da shi, bayan manzo Allah ya bar duniya, yake kiran Zaid bin Sabit yake cewa innaka shabun aqilun la nattahimuka, kai Zaid bin Sabit matashi ne mai hankali, ba ma tuhumanka a cikin addininka, ka kasance kunta taktubul wahya ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ka kasance kana rubuta wahayi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kana yin wahayi a zamanin annabi, kana rubuta wahayi. To yanzu ma muna so mu dora maka nauyin rubuta ainihin wato alqur'ani. Kaga irin wannan matasa da sun shagaltu da wani abu ba addini ba, ba za su yi musulunci aiki ba. Kenan yau duk wanda ya kwana ya tashi ya karanta alqur'ani, Zaid bin Sabit yana da ladansa, saboda yana daga cikin waɗanda suka yi ƙoƙari wajen jam'ul Qur'an. Ga Abu Musa al-Ash'ari Allah ya ƙara masa yadda, amir ne, shugaba ne a Kufa. Riwaya ta tabbata sai dai shekara 40 yana karantar da alƙur'ani, yana sarki, yana amir, amma shekararsa 40 a masallacin Kufa yana karantar da alƙur'ani mai girma, yana zaune ana zuwa ana ainihin wato ɗaukan ilimi a wajensa. Ka duba a matsayinsa na matashi shugaba jagora, ya ba da gudunmawarsa wa addinin musulunci. Ga Habib ibn Zaid Allah ya yarda da shi, shi ma yana daga cikin wato matasan da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aika su zuwa wajen Musailamatu al-Kazzabi, ya tura shi, ya sa shi ya je ainihin wato isan masa da saƙon Allah, ya isan masa da saƙo na wato na musulunci. Amma abin mamaki, tsoron Musailamatu al-Kazzabi bai mamaye masa zuciya ya hana shi ya faɗa abin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarce shi da ya ainihin faɗa ba, ko kuma abin da annabi ya umarce shi ya isar masa saƙo ba. Yana zuwa gurin Musailamatu al-Kazzabi, abin da ya fara gaya masa yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ina shaida babu an bauta cancanta sai Allah, kuma lalle annabi Muhammadu manzon Allah ne. Musailamatu al-Kazzabi yana ce da shi a'a, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna musailama rasulullah. Yana cewa a'a, ba zai faɗa ba. Amma abin mamaki, sai gashi Musailamatu al-Kazzabi ya kama shi, yana ta tsitsinke gaɓoɓinsa, yana cire farcensa, yana gutsire masa yatsarsa, yana wannan bawan Al-Habibu ibn Zaid yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Kaga wannan as-sabat ala-din kenan, dawwama da tabbata akan addini. To irin waɗannan matasa masu kishin addini, waɗanda za su iya ba da rayuwarsu don musulunci ya ci gaba, su ne ake da bukata. Su zama mutanen kirki, su zama malamai, su zama masu faɗakarwa, su zama masu ɗora mutane akan hanyar ƙwarai, ba wai su zama ɓarayi ba, matasa ɓarayi, ko matasa masu shaye-shaye, ko matasa masu yin aske-aske kala-kala daban-daban, ko matasa masu bin mata, ko matasa masu sace-sace, ko matasa masu tsare hanya suna ta'addanci. Ba irin wannan matasa muke so ba a yau a tarihi na musulunci. Idan mun sake duba wani misalin matashin, akwai Mus'ab ibn Umair, bawan Allah matashi wanda ya yi amfani da damarsa, ya yi amfani da lokacinsa a lokacin wato samartakarsa, ya yi wa musulunci aiki. Ya kasance cikin matasa 'yan gata, cikin matasa a Makka masu saka riga, cikin matasa a Makka masu fesa turare, cikin matasa waɗanda suke ji da hali da wadata da rufin asiri. Amma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya musulunta, ya gamu da kuntatawa daga iyayensa, ya gamu da matsi daga ainihin wato al'ummarsa da jama'arsa gabaki daya. Amma wallahi wannan jama'a bai sa Mus'ab ibn Umair ya bar addini ba, bai sa
ya bar karantarwar musulunci ba. Haka mahaifiyarsa take ce da shi wallahi idan bai rabu da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama wato za ta mutu. Ya ce ya mahaifiyata, inda kina da rai guda 100 zai zo yana fita ɗaya bayan ɗaya har su gama fita, wallahi ba zan rabu da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan misali ne na irin yadda matasa ya kamata su sifantu da riko da addini, ba gudu babu ja da baya. Amma abin tausayi yau matasanmu sai dai a tarar da su akan harkar ƙwaya, a tarar da su akan harkar sace-sace da zaman banza da rashin yin aiki wadda zai kubutar da mutuncinsu da rayuwarsu da rashin taimakon iyayensu. Ubanka da ya haife ka tun kana jariri yake taimaka hidima, yana ta wahala a kanka, gashi yanzu tsufa ya same shi, girma ya kama shi baya iya zuwa aiki, girma ya kama shi baya iya zuwa gona, amma kai kuma kana cikin samartakanka, kana cikin yarintarka da ƙarfinka, baka iya taimakon mahaifinka da komai, baka iya yin cefane a gidanku ka taimaki iyayenka, ba za ka iya yi ba, baka iya ɗauke nauyin kuɗin makarantar ƙannanka, baka iya ɗaukan nauyin wahalhalun mahaifiyarka ka sauƙaƙa wa mahaifinka, baka yi. Mun zo mun tara yara matasa sai dai mu girka su mu ciyar da su, amma su kuma hankalinsu yana wani wurin daban, ba wai taimakon iyayensu ko taimakon addininsu ba. Wannan abun bakin ciki ne kwarai dangane da halin da matasan mu suke ciki. Ga Abdurrahman ibn Auf, kamar yadda riwaya ta zo cikin Bukhari, wata rana a ranar Alhamis yana azumi aka kawo masa abinci kala 2 a lokacin da zai yi buɗe baki. Wato yana sai ana kawo masa wani abincin sai ya fashe da kuka, ya kama kuka. Mutane suke ce mamaki, ya kai Abdurrahman ibn Auf, kukan me kake, me yasa ka kai kuka? Yace wallahi dole ne kuka, zakartu Mus'ab bin Umair mata yawma Uhud yawma mata wa lam najid ma nukaffinuhu bihi. Ina tuno Mus'ab ibn Umair ya fi ni gata, yana cikin wadata, amma rayuwa ta sa ranar da zai bar duniya yayi shahada a ranar yakin Uhud, wallahi ba mu samu abin da za mu yi masa likafani da shi ba. Falam najid ma nukaffinuhu bihi, ba mu samu abin da za mu yi masa likafani da shi ba. Yace illa burdatun in ghattaina ra'sahu bada qadamahu, face wani mayafi kawai, idan muka lullube kansa sai diga-diginsa su bayyana, idan muka jawo muka lullube diga-digin sai kuma kansa ya bayyana. Annabi ya gani sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku nemo ganye na tsauri ku lullube shi, ku sa shi a kabari a haka. Yaron da yake cikin wadata, yaron da yake cikin dukiya, yaron da yake cikin arziki, Allah ya bashi, yana tare da mahaifiya mai wadata, amma saboda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haƙura da talauci, ya haƙura da ƙuncin rayuwa, amma mutuwarsa Allah ya girmama shi dan a nuna mana duniya ba wani abu bane, daidai da likafani da za a lullube shi wallahi aka rasa. Mu yanzu gashi Allah ya mana gata abubuwa da yawan gaske, amma kuma muna baya akan harkar addini da taimakon musulunci. Dole ne mu mai da hankali akan matasanmu don su ne manyan gobe. Yayin da muka bari aka lalata matasanmu da shan ƙwaya da ainihin wato mu'amala da mata, to wallahi an kashe mu daga nan zuwa shekara 100 mai zuwa, wallahi kamar an kashe al'umma ne. Kuma shi yasa makiya sun fahimci cewa babu abin da za su iya yin tasiri akan al'ummar musulmi irin su kame matasansu, a mai da hankalinsu ba abin da suka fi damuwa da shi irin bal da kwallo, ba abin da suka fi mai da hankali akai irin bal da kwallo, sai kaɗe-kaɗe, sai raye-raye, sai bin gidaje na rawa da wake-wake. Aikin matasanmu kenan. Yaya za a yi matasanmu su zama mutanen kirki, alhali an mai da su 'yan ƙwaya, alhali an mai da su masu mu'amala da mata, masu zinace-zinace, an mai da su 'yan luwaɗi waɗanda suke neman 'yan uwansu maza. Wallahi wajibi ne matasa mu farka akan mummunan nufi da kaidi da makiya Allah suke mana a wannan duniya gabaki daya. Zan daɗa buga mana misali, ku duba Mu'az bin Jabal, matashi ne wanda subhanallah ana cewa a lokacin da ya musulunta wallahi bai kai shekara 20 ba. Mu'az bin Jabal lokacin da ya musulunta bai kai shekara 20 ba,
amma sai da yayi ilimi yayi karatu. Manzo Allah yake cewa a alamuhum bil halali wal haram Mu'adh, hadisin Imam Ahmad, wanda yafi kowa sanin halal da haram a duk cikin al'ummar annabi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, duk cikin su gabaki dai wanda yafi kowa sanin halal da haram shine Mu'adh bin Jabal. Amma kar ka manta fa, lokacin da ya musulunta bai kai shekara 20 ba. Yanzu matasan mu wani shiri suka yi na yin ilimi, wani shiri suka yi na sanin ainihin wato a ilimin zamani. Ta kai ga yanzu kukan da ake daidai da karatun addinin daman babu shi, sai wanda Allah ya zaɓa, wanda Allah ya kubutar, kaɗan daga cikinsu ba da yawa ba. Su ne suke mai da hankali su yi karatun addini, su haddace alƙur'ani, su yi ilimi, ko ma su fita ƙasashen waje su je su yi ilimi, su yi karatu. Amma da yawa daga cikin matasanmu karatun bokon ma wallahi baya yiwa, karatun bokon ma baya yiwa. Yanzu da yawa karatun bokon da satar amsa ake tsallakewa, da sata ba a iya yin karatun, ba a iya riƙewa. Corruption ya lalata mutane ga baki daya. To ina za mu samu likitoci, ina za mu samu injiniyoyi, ina za mu samu manya-manyan 'yan siyasa da manya-manyan 'yan kasuwa? An lalata mana tunani tun a yanzu. So ina fatan matasan musulmi za ku yi koyi da irin su Mu'azu dan Jabal, cikin matasan annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka bada ainihin wato cikakkiyar lokacinsu wajen yi wa musulunci hidima da addini. Ga Abdullahi dan Abbas, mai karancin shekaru ne, bai da shekaru da yawa, yana cikin sahabbai yara a zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amma wallahi saboda tsabar kwaɗayi na ilimi yakan tashi ya tafi gidan wani daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Zaid bin Thabit, ya je gidansa saboda yana ga yana da wani ilimi da zai karu. Ya je ya zauna a kofar gidansa, iska ta taso tana ainihin wato bata jikin Ibn Abbas da zafin rana, amma yana zaune a kofar gidan Zaid bin Thabit yana jiran ya fito dan ya bashi ilimi, ya karantar da shi hadisi ko ya karantar da shi aya ko na abu. Har yakan ce da shi, a'a yaya kai da kake ahlul baiti, kai da kake wato ba ni sunan shi a dan gidan annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake makusanci ne, ga daraja ka da matsayinka, ai sai ka mun magana in zo in kawo maka duk ilimin da kake nema. Sai Ibn Abbas yake ce da shi, a'a haka aka umarce mu girmama malamai, haka a koya mana mu girmama masu ilimi, mu je kofar gidansu mu nemi ilimi. Daidai da kwankwasa masa kofa wallahi baya yi, sai ya zauna ya jira lokacin fitowar Zaid bin Thabit ya fito. Wannan abun koyi ne kwarai da gaske. Samari matasa musulmi ya kamata ku koyi da irin su Abdullahi ibn Abbas. Ga Bara ibn Azib, ya kai wato ana lissafa a lokacin samartakarsa sai da ya halarci yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ya halarci yaƙi guda 15. Duka da shi aka je aka fafata. Ya ba da lokacinsa, ya ba da rayuwarsa. Mu ko yanzu sallah asubahi ma gagara mu take yi, ba wai magana ne a je a halarci yaƙi ko na abu makamancin wani. A sallah ma ba ma iya samun halartar sallah a masallaci, sai bacci. Duk in ka je yanzu masallatan musulmi a ainihin wato garurruka da dama, wallahi sai dai ka samu dattawa tsofaffi su ne suke cika sahun gaba a sallar asubahi ko a sallar magariba ko a sallar isha. Ina matasa masu kokari daga cikinsu su ne suke zuwa a sahun ƙarshe. Ga wani misali daga cikin sahabbai, Zaid bin Arqam, shi kuma ana ba da labari a lokacin samartakansa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya halarci yaƙi guda 17 tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi ra'ayin shababihi. Zaid bin Arqam, yaƙi 17 da shi aka yi tafafatawa, ya raka annabi ko suka je tare da shi, ya yi amfani da lokacin samartakansa. Abu Sa'id al-Khudri, yaƙi 12 ya halatta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana cikin samartakansa. Abu Sa'id al-Khudri, idan za mu iya tuna wata kissa, wata rana Abu Musa al-Ash'ari ya je gidan Sayyidina Umar, yana kwankwasa masa kofa, yana neman izini ya fito. Umar bai fito ba. Abu Musa ya koma gida, Umar ya fito yana tambaya, ina Abu Musa al-Ash'ari, ba ɗazu na ji muryarsa anan ba? Aka ce ya juya ya tafi. Aka ce ya ce a kira masa shi. Aka kira masa Abu Musa al-Ash'ari, ya ce yaya ka juya ka tafi? Sai ce, ya Khalifatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama,
ai annabi ya gaya mana idan mutum ya zo gidan wani ya nemi izini sau uku bai fito ba to ya juya ya tafi. Da haka shi yasa na juya. Umar bai san wannan hadisin ba, sai ce da shi sai ka kawo min shaida, wa ya gaya maka, ai na ka ji wannan magana, in ba ka ba sai na ladabtar da kai. Ya juya ya tafi, ya samu sahabbai ya gaya musu, sai suka fashe da dariya, suka ce bari mu haɗa ka da yaro a cikinmu, shine Abu Sa'id al-Khudri a wannan lokacin, shi ma ya san wannan hadisin. Ya je ya raka shi, ya zama masa lauya a wajen Sayyidina Umar. Ya ce masa ai kaji ga abin da manzon Allah ya faɗa a gaban mu, ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam. Kaga sahabbai matasa waɗanda suke rike ilimi, waɗanda suke wa addinin Allah aiki, hatta Umar din sun ilmantar da shi. Umar yake cewa gaskiya ne, babu abin da ya sa wannan ilimi ya kubuce min irin hada-hadar kasuwanci, zuwa aje a nemi abinci a kasuwa. Umar ɗan kasuwa ne, yana zuwa yana yin kasuwa, yana neman abin da zai rufe asirin kansa, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari. Yace kunna natanawabun nuzula inda Nabi sallallahu alaihi wasallam ana wa jaru limin al-ansar. Muna yin canji a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, canjin zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Makoci na yaje ya saurari ilimi da hadisi a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ni na tafi kasuwa, wataran kuma shi ya dawo ya zo ya je saurari ilimi, ko shi ya tafi kasuwa ni kuma zo saurari ilimi. Yace wannan shine ya dauke mu hankali, ban samu na fahimci wannan hadisin ba. To kaga wannan misali ne na irin kokari da suke akan ilimi. Na faɗa ina maimaita, duk matashin da ya kuskure bai yi ilimi ba, bai yi karatu ba, to wallahi ya saya wa kansa kaskanci, ya saya wa kansa ci baya, ya saya wa kansa tozarci. Ga Salama ibn al-Akwa, shi kuma ana ba da labari yaƙi guda 9 ya je tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shi ma fi rayani shababihi, yana cikin ainihin wato samartakansa. Salamatu bin al-Akwa. Ga wannan Abdullahi ibn Abi Aufa, shi ma ya halarci yaƙuka guda 7 tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Duka wannan ba fashi, yana cikin samartakansa da shi aka ta fafatawa. Ga Amr bin Salama, wannan ba Amr bin Salama shi kuma mahaddaci ne, yaro ne karami, tun yana da shekara 7 yake hadda ko yake limanci wa mutanen unguwarsa, shekara 7. Imam ne. Ku duba dan Allah ƴan uwana, ku tuna ɗan shekara 7 a yau, ɗan shekara 7 ya yake, amma har aka sa shi ya zama liman saboda tsabar karatunsa. Mu yanzu yaranmu 'yan shekara 7 din sai dai ka ji suna wake-waken gidajen rediyo, na wake-waken drama, wake-waken fima-fimai. Yaranmu yanzu 'yan ƙananan nan ba abin da suka sani, ba a koya musu addini ba, ba a koya musu tarbiyya ba. Sai kaɗan daga cikinsu sun haddace sunannakin wato boss na yaƙuƙuka da ake yi a Indian film da sauran American films, duk sun sani wallahi. Da dukkan lokuta da ake nuna fima-fimai, ƙananan yara 'yan shekara 10 duk sun haddace, sun sani, amma ba su san sunan sahabbai ba, ba a karantar da su asma ashiratul mubashirin bil janna ba, sunannakin mutane 10 da aka yi musu albishir da gidan aljanna. Wallahi yau da yawa daga cikin yaran mu ba su sani ba. Ai wani malami na makaranta ya taba gwada irin wannan. Wata rana ya zo ya tambayi yara, ya ce yana so a bashi sunannakin halifofin manzon Allah guda 4, a bashi sunannakin mutane 10 da Allah musu albishir da gidan aljanna cikin sahabbai. Ba yaron da ya iya bashi amsa a makarantar nan, malamin Islamic studies ne, ba wanda ya iya bashi amsa. Ya kama zai dake su, ya ba su kashi. Wani malami ya ce karka bata kanka lokaci, tarbiyyar da suka samu ne daga gurin iyayensu, saboda sun wayi gari yara babu abin da ake nuna musu sai talabishin. Yaro karami yana tashi, abin da ake koya masa kallon fim, kallon talabishin. Don haka abin da kuka tarbiyyantar da su shi za su tashi a kai. Ya ce idan kana so ka gane suna da basira ko ba su da basira irin tasu ta zamani, shine ka tambaye su, ka ce su gaya maka sunannakin 'yan wasan kwaikwayo guda 10, ko su suna maka sunan wasu actors haka da boss na ainihin wato American film, ka ce su sanar da kai, su ainihin wato su gaya maka, ka sha mamaki. Kuma hakan aka yi, sai da suka ainihin wato gaya masa, saboda kullum abin da ake nuna musu kenan,
kullum abin da ake sanar da su kenan. So ya kamata mutane wallahi mu ji tsoron Allah, mu sani cewa akwai hakki na 'ya'yanmu, hakki na iyalanmu a kanmu. Yanzu wannan Amr bin Salama sahabi ne, yana yi wa mutanen limanci, ya haddace alkurani tun yana yaro karami. A wata riwaya ma da aka zo yana limancin duwawunsa ma a waje, har wata mata a masallacin take cewa ya mutane, ya ku qaum waru istaqariyakum qariyakum, ku je ku lullube duwawun limamin ku mai karatun qur'anin ku, saboda ba shi da yarinta ma ko wandan kirki bai da shi, amma yayi amfani da lokacinsa. Sai da aka je aka nemo ɗan sutura aka ɗinka masa, yace yana daga cikin suturar da nake alfahari da ita. Ga Abdullahi ibn Umar, ɗan gidan Sayyidina Umar, Abdullahi ibn Umar sahibu sunna, kun san shi. Abdullahi ibn Umar ana ba da labari, wallahi mutum ne mai yawan sallar dare, baya bacci da daddare. A lokacin da yake samartakansa, yaro matashi, wallahi baccinsa kaɗan ne. Amma mu yau matasanmu ya muke, kwana hira ake yi, kwana kallon fima-fimai ake yi, kwana ball, akwai masu kwana suna yin ball, kwana ana ɓata lokaci. Amma ga irin matasa na sahabbai da a ce ana karanta mana tarihinsu, su Abdullahi ibn Umar, su kuma kwanan sallah ake yi, kwanan karatun alkur'ani ake, kwanan ibada ake yi. So wannan muna kira, muna da maimaita ga samarinmu matasa, don Allah a rinka karanta tarihin irin waɗannan bayan Allah magabata, ba don komai ba don a amfana. Ga Muhammad ibn Talha, Allah ya yadda da shi, wadda ake ce da shi wato Sajjad. Muhammad ibn Talha shi kam Sajjad ma ake ce da shi, saboda likasarci salatihi wa likasarci sujudihi wa shiddati ijtihadihi fil ibada. Shi kuma wannan mutum ne mai yawan sallah, shi Sajjad mai yawan sallah. Muhammad ibn Talha kullun sallah, ga samartaka, ga sallah, ga ibada. Don haka ma saboda tsabar yawan sujjadan sama, Sajjadu ake ce da shi. Sajjadu sunansa daga sujjada kenan. Yau ina matasanmu a masallatan jami'i, ina matasanmu a masallatan juma'a? Jama'a, ko kun san cewa akwai yanzu garurrukan da saboda lalacewar al'ummar musulmi, garurrukan da wallahi ana sallar juma'a yawanci matasa ba sa zuwa sallah? Ko kun san da wannan? Za a tafi ana sallar juma'a suna zaune a gindin bishiya suna hira, su yi alwala su je su yi sallah a masallacin juma'a, yaran nan ba sa zuwa. Ko kun san akwai wannan? Ko kun san yanzu akwai matasan da billahi azimu ba sa yin magariba da isha'i saboda filin bal da suke zuwa? Za su tafi su je su yi ta bal tun bayan la'asar, a kira magariba a kira isha'i da gajerun wandunan su, sun tafi filin bal suna karewa su dawo a hanya, wallahi in sun dawo gida ba sa sallah. Kun san daga cikin 'ya'yanku akwai masu wannan? Kun san yanzu akwai da yawa daga cikin matasanmu wallahi ba su san sunan limaman unguwanninsu ba? Kaga iya karewa bai ma san limamin unguwarsu ba, bai ma san ainihin wato sunan shi ba, saboda bai da alaƙa da shi. Amma ya san gidan fim ɗin unguwarsu, ya san gidan rawa na unguwarsu, ya san duk mutanen banza na unguwarsu. Wani yaro wata rana ya taɓa zuwa wajena, ya je neman aiki a wata ma'aikata, sai aka ce ai sai ya zo da rubutacciyar takarda daga limamin juma'a na unguwarsu. Haka ya kaɗo rigarsa yana gaggawa ya taho ya zo ya same ni, ɗan unguwarmu ne, cewa malam ina neman alfarma. Na ce me faru? Ya ce takarda nake so a bani saboda na samu aiki, an ce sai na zo da takarda daga limamin unguwarmu. Sai na ce kai ɗin waye sunanka? Ya ce wane. Kai ɗin a ina kake? A wuri kaza. Na ce to ya aka yi bana ganin ka? In na idar da sallah na juyo ina kallon mamu ban taɓa ganin ka ba. Wallahi abubuwa ne malam, ina shafa kai, abubuwa ne sun yi yawa wallahi malam, matsaloli ne gaskiya, dai magana gaskiya da gaskiya wallahi ba ma samun zuwa sallan na masallaci. Na ce to ai kaga ba zan rubuta ƙarya a kanka ba, ba yanda za a yi na rubuta ƙarya a kanka. Yau ka gane muhimmancin zuwa sallar jam'i kenan. Malam ma'aikata ce ta arna, ba ta musulmi ba ne, amma Allah ya kawo zamanin da su kansu suna buƙatar mutanen kirki a cikin al'umma.
don haka an ɗauki mutum aiki sai a ce sai ya zo da rubutacciyar takarda daga limamin unguwarsu cewa ya san shi kuma yana zuwa ainihin wato yana zuwa sallah. To amma ni ban san shi ba, da haka kuma ba zan rubuta ƙarya akan shi ba. Malam a taimaka mu. Na ce to ai ba zan zo ta taimakon ka ni kuma in halakar da kaina ba, in ɗauki biro da takarda in ce na san ka, alhali waɗanda suka baka wannan umarni sun ce ka zo a yi bayanin halinka ne. To ai ni ban san ka ba. To ai akwai yayana, ka san yayana. Na ce yayanka daban, kai kuma daban, ko kabari kuka mutu ai daban-daban ne kabarurrukan ku. Su duka wannan abubuwa ne masu muhimmanci da yau matasanmu ya kamata su gane, su ƙulla alaƙa da malaman addini da suke da'awa suke karantar da mutane, sannan kuma su ƙulla alaƙa da wuraren ibada. Ku zama mutanen kirki ya ku matasa, kada ku zama masu shaye-shaye. Yau idan kana bincike dangane da bala'in ƙwaya da shaye-shaye da ake bunko mana a ƙasashenmu na Afirka, wallahi sai ka kasa bacci. Kuma gaba ɗaya hadaf ɗin waɗanda ake tunkara, waɗanda ake so a halakar su ne matasa. Shaye-shayen ƙwaya, a yi ta rage wa ƙwaya farashi saboda matasanmu su sha. Idan kuka bar matasanku suka zama 'yan ƙwaya, wallahi ba yanda za a yi su zama manyan 'yan kasuwa nan da shekara 20-30. Dan ƙwayar ta kashe su. Ba yanda za a yi su zama manya-manyan masu ilimi a ƙasa da suka je jami'a, wanda za su zo su taimaki al'umma, su riƙe wato ainihin madafan mulki na ƙasa. Wallahi babu su. Idan kuka bar 'ya'yanku suka zama mashaya, ba yanda za a yi su zama matan aure na kirki, waɗanda za su yi zaman aure, su yi ainihin wato taimaki mazajensu, su taimaki tarbiyyar 'ya'ya. To me yasa? saboda an basu suna shaye-shaye. Abin bakin ciki a yau, wallahi tallahi, hatta yara 'yan mata suna shan ƙwaya. Drug abuse ɗin nan da harkar ƙwaya ɗin nan ana ta bincike akan yara matasa maza. Wallahi hatta yara 'yan mata yau yanzu an koya musu shan ƙwaya. Malam an ci mu da yaƙi, har gidajenmu. Mutane suna bacci sun manta da cewa akwai abokanan gaba da suka sa su a gaba suna neman su ga bayansu. Akwai bala'in da ya wuce a ce yarinya budurwa an yi aurenta, an kai ta gidan mijinta 'yar ƙwaya ce. Daman maganar shan taba kan daman kan haddith wala haraj, ballantana wiwi uban arha. Wannan duk sun san shi suna yi. Matar aure kaga tana shan ƙwaya. Cikin bakin cikin da yake damun wannan al'umma a yau, daidai da yara 'yan primary school an fara kama su suna shan ƙwaya. 'yan primary, yaron da yake makaranta wacce bata kai sakandare ba, an koya masa shan ƙwaya. Saboda me? Kafafen yada labarai da yake kallo ya koyi wannan abin. An bashi ya haɗu da abokanai na banza da shedanin da aka shuka a cikinmu, waɗanda kullum nema suke su lalata mana matasa. Muna cike da damuwa dangane da harkar lalacewar matasa dinnan. Yau idan duk inda ka je masallaci aka sace maka takalminka, wallahi za ka ga yaro ne matashi ɓarawon takalmi. Ta kai ga yanzu hatta ana sallafa ana sa wa mutane hannu a aljihu a ɗauke maka waya. Duk inda ka je masallaci ka jona wayarka caji, ko kai sujada ka yi ruku'i ka bar wayarka a gabanka, wallahi malam sai an ɗauke maka ita. Kuma yara ne matasa. Wani yana faɗan irin dabarun ma da suke na wajen ɗaukan wayar mutane a masallaci. Idan ka zo kana yin nafila ko kana sallah, ka irin ajiye wayarka a gaban ka dinnan, kawai sai a samu wasu mutum biyu, barayi ne fa, mutum biyu ko su uku, kawai sai su zo a matsayin za su yi jam'i, za su bi ka jam'i, sai su tura ka gaba. Kaga idan sun tura ka gaba, kaga ka ƙara gaba, ka bar wayarka kenan a baya. Shikenan wani zai sa wayar aljihunsa, ana cikin ruku'i da sujada kana ta subhanallahi wa bihamdihi, kana ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, kana zaman tahiya. Wani kuma wuf sai ya dauke wayar ya sa ta aljihu, sai ya tashi kamar ruwa zai kama, yayi gaba kenan, ya gama da kai. Wannan duk dabaru ne da matasa suke na sacewa mutane waya a masallatai. Ko mutum ya zo ya jona caji, ya taho da socket yar yahu wanda ake sawa caji a masallaci, irin masu sa caji a masallaci. Sai ya ɗauko waya ta boge ta ƙarya, sai ya jona ta, sai ya bar bakin socket ɗin guri 3-4 da sauransu, sai ya zauna a wurin. In ka zo ka saka wayarka mai kyau, kaga zaka tafi ka je ka kama sallah, kaga ga wannan ka bar masa gadi.
shikenan idan ka tafi sai ya zo ya ɗauke wayar taka, ya bar maka cajar, ya bar maka wannan matacciyar wayar da ya jona, kawai sai tafiyarsa. Duk wannan dabaru ne da yara matasa suke yi na wajen sace-sace. Babu wani abun da zaka bari yau face an ɗauke maka. Yanzu wannan al'umma a haka za mu ci gaba. Yanzu ku matasa a haka za ku zama mazaje na gari, da za ku zama shugabanni, da za ku taimaka wa al'umma ku. Kun lalace da ɗauke-ɗauke da sace-sace, da son zuciya, da bin mata, da abubuwa waɗanda suke marasa kyau. Inda yau za ka je gidajen kasanmu, gidajen kurkuku, wallahi majoratin wanda za ka tara yaranmu ne musulmi matasa. Wani ya sare kan wane, wani ya gutsire hannun wane, wani an faskace masa idansa, wani ya zama gurgu. Me ya faru? Rikici na siyasa, jagaliyar siyasa, harkar siyasa. 'Yan siyasa su sa ku sha ƙwaya, ku yi ta sare-saren juna. 'Yan siyasa su ba ku makami, su cutar da ku, ba su ba ku ilimi ba, ba su ba ku aiki ba, amma sun ba ku ƙwaya, sun koya muku ta'addanci, ku kashe iyayenku, ku ƙona gidajen mutane, ku ƙona ofisoshi na gwamnati, ku ƙona kasuwanni, wai saboda ku matasa ne ana amfani da ku ana cutar da al'umma. Wallahi wannan abun bacin rai ne, wannan abun bakin ciki ne. Ya kamata kowane uba ya ja ɗansa gindinsa kusa da shi, kada ya bari ya je haɗu da abokanai na banza waɗanda ba su da kirki. Daga cikin samari matasa da namu buga misali a cikin sahabbai akwai Khabbab ibn al-Arat. Khabbab ibn al-Arat ya gamu da wato cutarwa kwarai da gaske a lokacin da yake cikin wato samartakansa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. An ce a lokacin gabaki ɗaya bai kai shekara 20 ba, ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kukan irin wahala da ake sha a Makka. Ya tarar da manzon Allah mutawassidun burdatan lahu fi dhillil ka'abati. Annabi yayi shimfiɗa da wata rigarsa a ƙarƙashin inuwa ta Ka'aba. Yace Khabbab ibn al-Arat yake cewa, ya Rasulullah, laqad laqina min al-mushrikina shiddatan. Mun gamu da cutarwa ya manzon Allah daga mushrikai. Mushrikai suna cutar da mu, mushrikai suna zaluntar mu, mushrikai su kafirai suna mana kaza, suna mana kaza. Khabbab ibn al-Arat yace, ala tad'u lana ya Rasulullah, ba za ka yi mana addu'a ba ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ya tashi ya zauna, muhmarrun wajhuhu, fuskarsa ta yi jajawur. Yace laqad kana man kana qablakum la yumshatu bi mishatil hadidi ma duna izamihi min lahmin aw asabin. Ɗaya daga cikin magabatanku waɗanda suka rigaye ku ya Khabbab ibn al-Arat, saboda riƙon da suka yi wa addini, akan kama mutum a samu matsefata, a rinka caka naman jikinsa ana farkewa tsakanin namansa da ƙashinsa, jini yana zuba, amma wannan baya sa ya bar addini. Yace isbiru, ku yi haƙuri, a yi haƙuri ya Khabbab ibn al-Arat. Yace ma yusrifuhu dhalika an dinihi, wannan baya sa ya bar addini. Lokaci ne, abinda kafiran Makka suke muku a yau na cutarwa, lokaci ne zai wuce, zai zama tarihi. Ku bari ku zama ku ne makamashin da za a yi wa musulunci aiki, za a yi wa addini aiki ya ku matasa. Haka Khabbab ibn al-Arat yana cikin samartakansa dinnan ya juya. Annabi ya ce da shi, ka tuna akwai wanda a cikin magabata na da, wallahi zarto ake samu, zarto a datsa tsakiyar kansa dinnan gida biyu, a yi ta yankawa, ana cewa sai ya bar musulunci, ana datsawa yana kiran Allah har sai in an raba shi gida biyu, rabin sa nan ya faɗi, rabin sa nan ya faɗi. Amma duka wannan la yasudduhu zalika an dinillah, wannan baya raba shi da bin addinin Allah. Yanzu ina waɗannan matasa za mu same su waɗanda za su iya bayar da rayuwarsu saboda yi wa Allah aiki da taimakon al'umma da gina rayuwa? Ina waɗannan matasa? Abinda nake faɗa shine an ci mu da yaƙi, ruwa ya ci mu har gida, an ɗebe mana yaranmu, an ɗebe mana matasanmu, an raba su da Allah, an raba su da addini, an haɗa su da son zuciya, an koya musu ta'addanci. Duk inda kaga ana zubar da jini a ƙasashen nan namu na Afirka, ko Nijar ko Najeriya ko Chad ko Kamaru ko ina ne, wallahi zaka tarar da yaranmu ne matasa, kuma galibin musulmi ne. Karatu ne da aka yi mana shi sama da shekara 100, an shirya mana wannan makircin.
yau duk ƙasashen nan namu na Afirka babu zaman lafiya. An kashe waɗancan, an kashe waɗannan, an zubar da jini a can, an yi kaza, an yi kaza. Kuma dukkan matasa ne waɗanda suke da ƙarfi da lafiyar jiki, su ne ake bawa makamai su zo su yi ta rugurguje ƙasarsu, su yi ta kashe malamansu, su yi ta kashe shugabanninsu, su yi ta kashe jami'an tsaronsu, su yi ta kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Kuma akan abin da za a ba su bai kai ya kawo ba, sai bayan an gama amfani da su kansu a zo aka kashe su. Wannan shine bala'in da yake fuskantar mu. Wallahi ya kamata mu farka daga wannan bacci da muke yi, ya ko matasa, mu tashi daga wannan dogon bacci da muke yi, mu tsaya fa mu san ina za mu fuskanta. Al'amura fa sun canja, rayuwa al'amura sun lalace, muna fuskantar haɗari, ba mu da garanti akan 'ya'yanmu da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu da za su zo. Kada mu tafi mu bar duniya 'ya'yanmu su tsine mana albarka su la'ance mu, saboda ba mu musu abin kirki ba, mu taimake su ba, mu agaza musu ba. Wani shiri kai a rayuwarka ya kai matashi? Wani tanadi kai wa kanka don ka taimaka al'ummarka? Duk matashin da ba shi da kishin ya ga ya taimaki jama'arsa, ya yi ilimi ko ya karatu ko ya koyi sana'a ya taimaki al'ummarsa, wannan matashin ya zama banza, ya zama ba shi da amfani a rayuwarsa. Hatta mata bai kamata mu zauna baya ba. Yanzu ku duba na Aisha, ana buga misali a kanta, yarinya ce matashiya, duka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah ya aure na Aisha tana da shekara 6, ta tare tana da shekara 9 a gidansa radiyallahu ta'ala anha, kuma ta bar duniya tana da shekara 18 zuwa 19. Duka annabi ya rasu ya banna na Aisha a gidanta na aure shekara 18 zuwa 19, a lokacin da mu yanzu yaran mu ma basu ma fara tunanin aure ba tukunna, ba a ma gama, ba a ma shiga jami'a ba tukunna. Amma annabi ya yi wafati ya banna na Aisha tana da shekara 18 zuwa 19. Amma ku duba hidimar da na Aisha ta yi wa addini. Ina yara 'yan matan mu musulmi, kuna ina suke matasan mu 'yan mata? Wallahi sai da aka wayi gari a Madina duk manyan sahabbai suna zuwa gidan na Aisha makarantarta suna tambayan ta fatawa. Akan iya fassara aya ta yi gyara akai ta ce ga abin da annabi yake nufi. Akan iya tambayanta akan hadisai ta bada amsa na Aisha. Tana da wannan shekarun da basu kai shekara 20 ba. Haka Allah ya mata nisan kwana, ta rayu ba manzon Allah wajen shekara kusan 50. Tana bada ilimi, tana bada karatu. Yanzu na Aisha bata ci ribar moriyarta ba. Amma mu yanzu 'yan matanmu me suka iya banda zance, sai hira da maza, sai soyayya ta ƙarya, sai ɗaukan hoto a tura a Facebook, a yi kwalliya a tura a WhatsApp, ko duk wata yarinya da ta ga ita fara ce ko ita kyakkyawa ne sai a rinka zuwa ana amfani da ita, tana tada sha'awar mutane, tana fitina, tana maganganu, tana ɗaukan hoton kanta tana yaɗawa a Facebook da wani abu. Duk tsiyarki namiji ɗaya ne zai aure ki. Duk tsiyarki in dai zaki auren musulunci namiji ɗaya ne zai aure ki. Amma ba za a gan ku a wajen yi wa musulunci da addini da tarbiyyar 'ya'ya, ba za a gan ku a gaba ba. Kun zaɓi rayuwa ta kaskanci, kun zaɓi rayuwa ta ci baya. Yau ka je ka ga 'yan matanmu idan ana yin bukukuwa, ka je ka ga 'yan matanmu ana bukukuwa yanda suke subhanallahi alazim, ta'adi da fasad da barna bila adadin. To amma me ja wannan? Karancin addini, rashin tarbiyya da saka kai da iyaye suke. A nan kuma nake jan hankali na su ainihin wato iyayenmu mata, ku sani cewa wallahi 'ya'yanku matan nan da kuke haifa wato amana ce akan ku, kuma wallahi al'azimu sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kama ku, kuma sai ya tambaye ku akan amana. Duk wadda ta girka yarinya, duk wacce ta tanadi yarinya budurwa ba ta yi mata tarbiyyar addini ba, ta je ta aurar da ita, ta yi ta azaba wa mijinta, wallahi sai Allah ya tambaye ki. Komai ba su iya ba da yawansu daga cikin 'yan matan nan, sai tsiya, sai yaudara ta maza sun iya wannan. Amma wallahi abinci ba su iya ba, abinci wasu su wallahi ba su iya ba. Za ka ga yarinya malam kyakkyawa lafiyayya kamar ita ta yi kanta, amma wallahi in ka ɗauke ta ka kai ta gida ta shiga kicin sai ta baka kunya. Abun kunya, shame on you. Da yawa daga cikin 'yan mata abinci da za su dafa wa miji
miji su yi wa miji abinci. Wallahi da yawa yau daga cikin maza suna kukan sun kashe miliyoyin kuɗi sun auro yara 'yan mata 'yan gata 'ya'yan wani da wani, amma abinci ba sa iya dafa miji, ba su iya ba. Daidai da programs da ake a kafafen yada labarai da gidaje da ake na koya wa yara 'yan mata abinci, yau yaran mu saboda kasala wallahi ba su iya ba. Amma za ta iya zuwa ta riƙe wayan naira 500,000 700, wayar dala 100 kaza tana rike da ita, ga ɗagawa da nuna isa, amma daidai da abin karyawa breakfast wallahi ba za ta iya wa mijinta mai kyau wanda zai ci ya gamsu ya ji daɗi ba, ba ta iya ba. To me amfanin ki? Me bambancin ki da rago da aka turke a gida ake ci da shi? Baya shi rago ba huda yake yi ba, shi rago ba noma yake ba, shi rago tsiyarsa ba hawansa ake yi ba. To ke ma ki zo ki zauna a gida baki da amfani, wannan ba daidai ba ne. Ku yi ƙoƙari ya ku iyayena mata, ku gyara wannan hali, ku gyara wannan ɗabi'a. Mace tana samun matsayi da ɗaukaka a wajen mijinta idan ta iya girki, idan ta iya nau'i na abinci. Sau da yawa namiji yana iya haƙuri da munanan halin mace ya ci gaba da riƙe ta saboda ta ɗauke masa damuwa akan abincin da zai ci a gidansa. In ta yi mai abinci masha Allahu tabarakallah, wato ji zai kamar hularsa za ta faɗi saboda ta ƙware. Kin samu matsayi a wajen mijinki akan wannan. To me yasa yau yaran mu 'yan mata iyayensu ba sa ƙoƙarin su ɗora su a lokacin samartakansu da yarintarsu su koyi irin waɗannan abubuwa? Gaida miji ba iya ba, ka auro yarinya budurwa ka kawo ta gidanka wallahi ba ta gaishe ka. Saboda me yasa? Ba ta gaida ubanta da uwarta. Daman da ta tashi a gidansu ba ta gaida ubanta, ba ta gaida mahaifiyarta, ba a koya mata ba. Da haka kai ma idan ka zo ba za ta gaishe ka ba, kuma haka abin zai yi tana so. Kai ma 'ya'yanka za su tashi bayan ka haifi 'ya'ya da ita ba za su gaishe ka ba, saboda uwarsu ba ta koya musu ba, ita ma iyayenta ba su koya mata ba. Kaga an samu masifa, ka ɗebi rabta ka kai gida kenan. Ina fatan ana fahimta na. So da Allah, wannan matsaloli da suke faruwa na ainihin wato lalacewar tarbiyya musamman ta 'yan mata, harkar shaye-shaye 'yan mata, harkar neman maza 'yan mata, ga kuma ƙadiyya ta mata su nemi 'yan mata. Yau Allah ya kawo mu lokacin da yara 'yan mata suna neman 'yan uwansu mata. Allah ya kawo mu wannan lokacin. To kun ga wannan wallahi abun bakin ciki ne, wato dukan ya mana yawa, bala'in ya isa wallahi, abin zubar da hawaye kai kuka wallahi. Yarinya budurwa bata taɓa yin aure ba, amma ta san yaya za ta yi ta amfana da 'yar uwarta mace ta hanyar sha'awa. An koya mata, ta sani, amma bata iya karanta Qur'ani ba, amma bata iya karanta hadisi ba, amma bata iya kaza ba. Wannan wani irin masifa ne, wannan wani irin bala'i ne. Ba ta da ilimin da in ta tara 'ya'ya ta haifi 'ya'ya za ta yi musu tarbiyya, bata iya ba. Karatun ma na zamanin ma da ake yi ma yanzu wallahi galibin su ma ba sa iya yi. Da sun zo sun fara yin karatun kafin aje ko ina sai ce su aure suke so, wannan masu kokari fa za su yi auren kenan. Wasu kuma bariki ma suke yi, wasu kuma suna yin auren su je su kama yin bariki. So muna kira ga 'yan uwana ainihin wato samari matasa, ku yi koyi da ashabul kaf da Qur'ani ya bada labari, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Su matasa ne suka yi imani da ubangijinsu, Allah ce muka ƙara musu shiriya a bisa shiriya. Idan ka karanta tarihin ashabul kafin nan, wato za ka samu abubuwa waɗanda suke masu muhimmanci a rayuwarka kai matashi. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi saboda yanayi na lokaci, akwai damuwa da take damun yaranmu matasa, shine ba su da manufa. Matasanmu na yau musulmi ba su da manufa, shine alfaragul fikri ake cewa. Ga yaro matashi masha Allah da lafiyarsa yana zuwa makaranta ko yana rayuwa, amma la hadafa lahu wala risala. Ba shi da hadaf, ba shi da aim, ba shi da objective na rayuwarsa, ba shi da manufa. Me kake so ka zama yanzu kana matashi? Malamin addini? A'a. Ma'aikacin gwamnati? A'a. Ɗan kasuwa? A'a. Ɗan siyasa? A'a. Manomi? A'a. Mai aikin ƙarfi? A'a. Mai kaza, a'a. Aiki a ma'aikata kaza, a'a. Gaba ɗaya bai ma san me zai yi ba. Kamar fa dabbobi ne a kora su shiga daji, ba san inda za su je ba.
yawo kawai suke su je inda suka samu ciyawa na za su ci. To yau shine halin da matasanmu suke rayuwa, wato ya takhabbatuna, yani suna faduwa da tashi khabta ashwa, ba san ina za su je ba. Kenan kaga akwai buƙatar malamai masu faɗakarwa, malaman addini su jawo matasan nan kusa da su, su samu guidance and counseling, su ɗora su akan turba, su nuna musu me ya kamata su yi, su nesanta su da munanan ayyuka, kuma a ɗora yara akan manufa. Wallahi yaro tun yana primary school, ƙaramar makaranta, ya kamata a ce an fahimtar da shi me yake so ya zama. Likita zaka zama, ya san cewa shi likita ne, iyayensa suna gaya masa. Malamin addini zaka zama, ya san cewa shi malamin addini ne, iyayensa sun gaya mutum yana yaro. Limada, saboda liya'mala ala hadha al-asas, saboda yayi aiki akan wannan foundation din. To amma yanzu yara zaka tarar da su mutum 100 matasa a filin kwallo, mutum kaza a filin kwallo ko a dandali a unguwa. Wallahi da zaka dauki microphone ka hira da su, ba wanda zai iya gaya maka me yake so, me yake nema. To mutumin da bai iya haddade me yake so, wato me yake nema ba, ya za a yi wani abin kirki? Ba wani abin da zai yi na kirki. So wannan shine ciwo da damuwa da yake damun matasanmu a yau. Fatanmu dai Allah madaukakin sarki ya sa yaranmu matasa su gane. Da ƙarshe ina kira ga hukuma, a duk inda hukuma take, to don Allah ya kamata a sa ido akan harkar matasa, a taimake su. Magana ta Allah, yaranmu matasa daga cikin dalilin da yake sa su lalace, wato akwai rashin aikin yi. Da yawa matasanmu babban matsalolin da yake damun su shine ba su da aikin da za su yi. Tunda ko ba su da aikin da za su yi, babu mamaki dan sun lalace. Tunda ba su da aikin da za su yi, babu mamaki dan sun sha giya. Tunda ba su da aikin da za su yi, babu mamaki dan sun bi mata. Tunda ba su da aikin da za su yi, babu mamaki dan sun shiga aikin ta'addanci. Wallahi ƙungiyoyin 'yan ta'adda da suke mana ta'addanci a garurukanmu, a ainihin wato ƙauyukanmu da ƙasashenmu, wallahi da samarinmu suke amfani, kuma suna amfani ne da zaman banzan da suke. Duk mutumin da yake da babban ofishi a gwamnati, yana da babban ofishinsa a gwamnati, yaushe zai bata lokaci ya je ya shiga a bashi makami yana kashe 'yan uwansa? Mutumin da yake da babban jari, yana da miliyoyin kuɗi, yana shiga kasuwa, yaushe zai yadda ya ɓata lokacinsa ya je shiga harka ta ta'addanci? Mutumin da yana da sana'a, zai je gona ya yi ni a gona, yana aiki, yana noma, yaushe zai samu lokacin da za a je a mai ta'addanci, ya je a sashi ya ta'addanci? Bayi da wannan lokacin. To ashe anan wannan matsalan insecurity da muke fama da shi, rashin tsaro ɗinnan da muke fama da shi, da kashe-kashe da zubar da jini da muke fama da shi, wallahi daga cikin manya-manyan sababi, wato akwai rashin aikin yi da aka bar yaranmu matasa ba su da aikin yi. Don haka ake amfani da talaucinsu, ake amfani da rashin aikinsu da rashin sana'arsu, ake sa suke zuwa, 'ya'yanmu ne amma su zo suna kashe mu, 'yan ƙasarmu ne amma su zo suna mana ta'addanci, wanda gwamnati ita ya kamata ta mai da hankali akan wannan. Ba wanda zai yaƙi wannan abin a matakin farko ya magance wannan matsala sai gwamnati. A buɗe ma'aikatu, a ɗauki yara waɗanda suka yi ritaya, a yi musu ritaya, su ba da wuri, wasu ma su shigo. Sannan yaranmu da suka yi karatu suka gama, su ma a taimake su, a sama musu aiki. Amma yaro ya je jami'a, an ce ya yi karatun, ya yi karatun, an ce ya je jami'a, ya je jami'a, an ce ya ilimin, ya yi ilimin, ya gama duk wannan abun, ya dawo gida kuma bai da aikin da zai yi. Yanzu da yawa daga cikin matasan, wani ubansa ya mutu ya bar masa yara 'yan mata, shi zai aurar da su, shi zai kula da su, bai da abin da zai ci shi kansa, kuma shi ne zai nemo musu abin da za su ci. Malam ba dole kama sata ba? Da yawan su waɗannan matasan suna nan. Ubansa ya gama shan wahala, ya kashe kuɗin da ya mallaka a kansa, ya yi ilimin, ya yi karatu, ya dawo gida kuma bai da aiki. Yanzu aiki na hukuma, aiki na gwamnati ya zama manya-manyan kawai su suke riƙewa su ba wanda suka ga dama, su hana wanda suka ga dama. Ba dole a samu matasa su bazu a gari suna ta kashe mutane, suna ta zubar da jinin mutane ba. Ko mutum ya zo iwayi gari ya zamanto ba shi da ci, ba shi da sha, ga uba tsoho yana da shi a asibiti yana kwance, ga uwarsa nan ciwon suga da ciwon hawan jini ya kwantar da ita, ba yanda zai yi. Malam ba dole ya samu frustration da bacin rai da zuciyarsa ta lalace ya je shiga aikin ta'addanci ba. So da mu dakata anan insha Allah, saboda yanayi da kuma ƙurewar lokaci. Abin da muka faɗa ne dai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah mana afuwa. Muna godiya kwarai ga wannan ainihin wato gidan rediyo na muryar Adar a wannan jiha ta Tawa a ƙasar Nijar.
muna muku godiya da kuka bamu lokaci, muna muku godiya da kuka mutunta mu, muna muku godiya da kuka ainihin wato bayar da dama don a tattauna akan matsaloli da ya shafi harka ta ainihin wato matasa ɗin nan. Wannan gaskiya abin farin ciki ne, kuma wannan gidan rediyo muna fatan Allah ya yawaita mana irinsa, Allah ya yawaita mana irinsa, Allah taimaki shugabanninsa, Allah kuma ya agaza musu, Allah ya ba su ainihin wato dacewa. An rubuto mun cewa wai in faɗi sunana Abdullah Usman Umar Gadon Kaya, Abdullah Usman Umar Gadon Kaya daga Kano, Nigeria. Insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode da sauraron wa'azin da kuka yi. Kar ku manta ku danna subscribe don samun sababbin wa'azuzzukan Malam Abdullahi Usman Gadon Kaya. Mun gode.